To fa da zafi-zafinta yaƙi tsakanin Iran da Israel fa bai zo ƙarshe ba officially. Domin na farko an ga Donald Trump ya yi posting din bidiyo yana waka yana cewa fa bomb Iran. Da haka na nufin kai tsaye a jefa ƙasar Iran ba mamai. Kuma a cikin bidiyon ga jirgin nan wannan B-20 din yana faman jefa wannan bomban daga sama. Na biyu ƙasar Israel fa sun ce fa ba su fasa jefa ƙasar Iran ba mamai ba. Muddin ƙasar Iran ba daina hada makaman nukiliya ba. Na uku har yanzu ƙasar Iran fa ba su ce fa sun janye daga hada makaman nukiliya ba. Wanda hakan ne yasa dole Donald Trump sati mai zuwa zai tattauna da su fa ya ji a ina aka tsaya. Kawai da tattauna akan tsagaita wuta ne. Kuma gidan jarida sun tabbatar da cewa fa harbin da Donald Trump ya fa bai gaza wajen da ake hada nukiliya a kasar Iran ba. Ko kenan akwai zance zazzafa a kasa. Kuma asalin wannan yakin ma da ya faru ne saboda wannan hada makaman nukiliya da kasar Iran suke wanda kasar Israel ta harbe kuma yanzu ma ta ce ba ta fasa harba ba muddin Iran ta cigaba da hada wannan makaman nukiliya kuma gashi an ce ba harbe makamacin ba yanzu. Takaice da yanzu kowa ya zuba ido ya ga wannan udiri ko in ce me kasar Iran za ta bujiro da shi akan makamashin nukiliyanta. Shin za su yi hada makaman nukiliya? Shin ba za su yadda ba? Sati mai zuwa tattauna tsakanin su da Donald Trump zai tabbatar da haka. Amma dai kamar da aka saba Alhaji Abis din Tofa anan kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yayi ikirarin samun nasara mai dimbin tari akan Iran inda ya sha alwashin hana kasar Iran din gina makamin nukiliya ko da yake wasu rahotannin sirri daga Amurka sun nuna cewa ba a lalata cibiyoyin kera makaman nukiliya na kasar Iran ba kamar dai yadda kasar Iran din ta bayyana cewar babu wani nukiliya nata ko kuma kayayyakin hada nukiliyar ta da ta yi asararsa a harin da ita kasar Amurkan ta kai wanda shi kuma Benjamin Netanyahu yake nuna cewa ya samu nasara akan wannan ko da yake duniya ta shaida cewa Benjamin Netanyahu bai samu wata nasara a dangane da wannan yaki da aka yi ba hasali ma sai dai nasarar da kuma daukakar Iran da ta fito fili. Jama'a menene ra'ayinku dangane da wannan? Mun mamaki sai kaga mutum yana dan Afirka amma wai sai ya ce maka in yakin duniya ta uku ta barke bai shafe shi ba yana Afirka ko kuma yana Najeriya. To bari mu baka kaɗan daga cikin abubuwan da za su faru idan yakin duniya ta kasance. Na farko yunwa zai yawaita a Afirka da duk duniya. Kasuwanci zai dakata zai dropping shayar da sayarwa manka arzikin manka na fetur da ake a Najeriya aje a sayar a samu kuɗin shiga zai ragu sosai. Yunwa zai yawaita saboda bara a samu zaman lafiyan yin noma da wasu abubuwa. Na biyu yanda kaga abin da ya faru da Libya lokacin da kasan ta kife aka zo aka rika ebo mutane ana sai da su kaman bayi lokacin zamanin da haka zai faru da ƙasa a Afirka ko kuma Najeriya. Za a zo a ebo mutane kaman bayi a fita da su. Za ku yi tunanin gwamnatin ku za ta iya kare ku wani lokaci gwamnatin ma ita za ta ba da kafa ta yi no face akan abin da zai faru ta yi kaman ba ta san yana faruwa ba. Saboda daga sama wasu kasashe da kasan waje sun zo sun yi kuma ita ba za ta yi dakatar da su ba saboda za a iya ba su kuɗi ko wasu abubuwa makamantan haka. Abubuwa da dama za su faru za a zo a ebe ku wasu masu kuɗin ku ne ma wani mai kuɗi zai samu matasa ya biya su kama ku a ta tara ku a sai da ku kaman bayi. Kar ku ga kamar 2025 ya zo wai lokaci ya ƙure ba isa ai wallahi inda yakin duniya na uku ta amsa sunan ta yaki duk waɗannan abun za su kasance. Saboda haka karka ce wai kai kana Najeriya yakin duniya na uku ya kare kai ba ruwanka ku za a zo a eba a matsayin bayi a je a mai da ku sojojin yaki kamar yanda ya faru a zamanin baya can. Saboda haka ba abu ne wanda za mu yi fatan sa ba. Yunwa kuma in yayi yawa sosai ku sun kuma a Najeriya za ku dawo fada za a dawo fashe-fashe zan a kowa na neman ya za a iya ci abinci ko ta halin ya. So abubuwan Allah da ya samu dace kawai kuma Allah ya kiyaye faruwan haka.